Saƙo ne na zo in faɗa miki, amma saƙon su. Kin san zuciya a koda yaushe babu abin da take so, babu abin da take maradi sama da abin da ranta yake so. Son kowa in wanda ya rasa, amma ni dai na san na riga na rasa ki, saboda ni ba ni bane saurayi. Waye ne saurayin? Saurayin bawan Allah ne, muryar shi kuma tana da daɗi tamkar ƙarar sarewa, ganin shi kuma abin mamaki ne, kallon ƙwayan idanuwan shi sa farin ciki ne. Amma idan kika gani za ki iya cewa shi ne. Ni ba Hassan bane kuma ba Usaina bane, amma muna kama da shi. Magana gaskiya, zan yi farin ciki a ce kin san kowaye wannan da yake son ki. Amma abin da nake so a gare ki, ina so ki faɗi min abin da ya kamata a ce na isan mai akan soyayya da yake miki. Duk da cewar baki san kowane ne ba, amma dan Allah ki bani amsa daidai da abin da zuciyarki ta yanke akai. Amma dai da farko ina son san shi din wannan waye shi, saboda san ya dace da ni ko kuma a'a. In bai dace da ni ba, zan mai addu'a ta gari ya nemi daidai shi. Gaskiya na ji daɗin wannan kalaman naki, kuma sai shiga kunnuwana. Amma kin san menene? Soyayya ba wai tara kuɗi bane, soyayya ba tsayi bane, soyayya ba girma bace. Soyayya tamkar tsuntsu ne da yake yawo a sama. Na kasa sarrafa zuciyata wajen ɓoye abin da yake cikin raina. Ina yawo, ina zuwa gari-gari, kuma ina zuwa guri-guri. Amma a rayuwata ban taɓa ganin kamalan mace mai kyau, mai kyakkyawan hali irin ki ba. Don Allah, ina son ki saka a ranki, idan za ki so mutum, kada ki amfani da girman shi, kada ki amfani da kuɗin shi, kada ki amfani da tarin gidaje ko kuma mota. Amma yana da kyau don Allah, wanda yake son ki kamar yadda kika nemi ki sani, yana da kyau a yanzu zan faɗi miki. Ina son ki kalle ni up and down, ki kallon sama da ƙasa. Zan baki assignment, zan baki kuma misali yadda za ki gane shaf shi ko wane ne. Na kalle ka sama da ƙasa, wankan naka ya yi kyau, amma dai sai idan Allah zan gaya maka wata magana, ina son dan Allah ka kuma jabin da zan faɗa maka. Ni dai an ba da ni saboda gaskiya ba na so in ci amanar ka ko kuma wanda ya turo ka, amma dan Allah in ka je ka ba shi haƙuri ka ce mishi an ba da ni. Yanzu a ƙaddara ni ne, ko da kam a ce ni ne, magana da za ta fito daga bakin ki kenan. Na kalle ka ko da ma ce kai ne, abin da zan faɗa maka kenan. Amma dai ka kuma ka samu wanda ya turo ka, kuma ka bar gurin nan yanzu kafin ranka ya ɓaci. Na gode, na ji daɗin abin da kika faɗa, amma saƙon ƙarshe.